Assalamu alaikum warahmatullahi ƴan uwa, barkanmu da warhaka. Barkanmu da shigowa cikin sabon darasinmu na yau. Darasinmu na yau shine yanda zaka kalli duk wanda suke shiga cikin account ɗinka ba tare da saninka ba. Dan da dama wasu suna karɓan wayanka daga lokacin da suka samu password ɗinka, ko da sun sai waya sai su rinka shiga account ɗinka, ko kuma sun yi wani ƙoƙarin hacking na account ɗinka. To ga hanyar da zaka bi duk ka gansu, domin da dama akwai waɗanda ake shiga account ɗinsu su ba ma su sani ba. Sabida a Facebook account ɗin wani ya shiga account ɗinka, gaskiya bai zama lalle ka sani ba in ba ka bi ka duba ta cikin wannan hanyar ba. Ka yi ƙoƙari ka kalli bidiyon daga farko har ƙarshe ta yadda za a nuna maka hanyar yadda za ka gansu da kuma yadda za ka cire su. Assalamu alaikum. Idan yau ne farkon shigarka wannan channel ɗin, akwai wani alama da za ka gani a ƙasan bidiyon subscribe ga ta nan ja. Ka taɓa ta domin samun dukkanin bidiyon da za mu fito da shi a wannan channel ɗin. Sannan in bidiyon ya burge ka ga wani guri nan ka taɓa like, sannan muna roƙon ka kai mana share zuwa abokananka. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ƴan uwa, barkamu da shiga cikin darasinmu. Da farko za ka je ka fara shiga manhajanka na Facebook na kan wayarka. Yawwa, in ya buɗe maka haka, sai ka zo ka taɓa wannan ɗigo-ɗigon guda uku gashi. In ka zo ka taɓa ɗigo-ɗigon nan guda uku, za ka zo ka shiga settings. In settings ya buɗe maka kamar haka, sai ka zo ƙasa, gashi nan security and login, sai ka taɓa shi. Yawa, in ya buɗe maka yanzu haka, gashi nan za ku ga HTC M7 active Abuja Nigeria. To gashi nan yayi activating yanzu, shine wannan wayan nake amfani da shi. So in kana so ka gani sauran, gashi nan zai nuna maka see more, akwai wasu kenan, sai ka taba. To gashi nan duk wayoyin da aka shiga, da kwanan watan da aka shiga, da lokacin da aka shiga, da ina ne aka shiga, ta browser ne aka shiga ko ta manhajar Facebook ne aka shiga. To nan ne da aka gane kowa da kowa. In kai ka shiga da kanka, in wani abokinka ne ka san ya shiga, in kuma baka san kowa yi ba, to akwai wani alaman ya shiga account ɗinka yana maka wasu abubuwa da bai dace ba. Kamar misali ga wani Android na, an shiga Android ni ma wanda ban san shi ba. Za ka iya zuwa kai bincike akan shi ka tabbatar da cewar ka san da shigar shi ko kuma baka san da shigar shi ba. In ka san da shigar shi, kaga shi kenan, ba sai ka tsaya kana yin bincike akan shi ba. Za ka je ka yi ƙoƙari ka canja password ɗinka na Facebook ɗin, saboda duk lokacin da shi zai shiga password ɗin Facebook ɗin, za su tambaye shi password. To kuma kai ka riga ka canja, ba zai iya samu damar ƙara shiga Facebook ɗinka ba. Kada ku manta, wanda bai danna mana subscribe ba, muna roƙon shi ya danna mana subscribe domin ƙara mana ƙarfin gwiwar kawo muku sababbin bidiyoyi a wannan channel ɗin. Sannan kai mana sharing, kai mana like. Mun gode.